Yadda ake amfani da Glo Live ana samun kuɗi. Ka tsaya ka kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake aiki da wannan application kuma ka samu kuɗi. Ka tabbatar ka kasance da ni step by step domin ka ga yadda yake aiki. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye mana a description ko kuma a wurin comment. Za ka samu wannan link ɗin a farko, sannan kuma za ka iya kai joinin na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update akan wannan da masu sauran update masu biya. Ka tabbatar ka shiga channel namu na Telegram ko kuma WhatsApp domin kake samun ingantattun update wanda suke biya. So link ɗin yana a description da na Telegram channel ɗin da WhatsApp da kuma wannan na Glo Live ɗin. Wannan shine app, za ku ga na sa app link, sai ku zo ku danna kan shi kamar haka. Zai kai ka cikin Google Play Store ka sauke application na Glo Live. Ni already na riga na sauke shi. Wannan alama ta plus, in kuma ba haka ba dai ka shiga profile, amma a home nan wannan alama da na kewaye muna, so ka tabbatar ka danna ta. So ga na danna ta a nan gurin kamar haka. Zai buƙaci ka, so za ka zo ka danna akan za ka bashi permission ka danna while using the app nan. Idan ka danna akan while using the app, a nan gurin zai baka damar kai completing face verification naka domin ka fara samun kuɗin. Sai ka zo ka danna akan wannan na farkon go authenticate nan wannan na farkon domin kai complete. Sai ka danna akan go authenticate, za ka yi face verification kamar haka. A nan gurin za ka ɗau hoton fuskan ka, so kamar yadda nake ɗauka a haka. So ga yana completing in minutes, za ku ga ya gama. So ga yana ga yana har ya completing. So ga yana authenticate. Shikenan mun riga mun completing na face verification namu. Ka tabbatar ka yi face verification domin idan baka yi face verification ba, ko da ka kai limit, withdraw ɗinka ba zai ba. So idan na koma a nan gurin, so za ku ga verification namu ya yi. Bayan ka gama completing na face verification, za ka zo ka danna akan so hanyar da ake bi ana samun kuɗi a nan gurin. Za ka iya kai joinin na live kamar haka. So kamar haka a nan gurin, so misali wannan live ne, gashi nan ma live ne, sai ka zaɓi dai wanda ya maka dai wanda za ka yi, ko kuma in ka kawo maka nan talaka kawai sai ka danna akan go ɗin nan, shi ma zai kai joinin. Zan danna akan go kamar haka, duk ɗaya ne, ko dai ka danna akan wannan banan da suka baka a home. So kamar yadda ake yi haifani da dai sauransu waye so ga game nan, akwai game a ciki. So ya danganta, ga wasu gyama-gyamai na anan sama. So ga wasu gyama-gyamai na anan sama, ga wani game nan idan ya kai idan kai minti 5 a live nan, akwai wani reward, ga wani box nan yana dan girgizawa, sai ka danna akan box din. So nan gurin kuma wajen bangaren game nan a nan gurin, kuma wannan game ake idan ka danna akan game din kamar haka. So za ka danna akan game din, idan ka danna akan game din, so za ka danna akan game. So ga yanayin gyama-gyamai din nan, sai ka zaɓi wanda za ka buga a ciki. Amma idan ka tsaya a cikin live din, akwai coins wanda ake tarawa a ciki. So bayan ka gama da bangaren live, wannan bayani akan bangaren live ne kamar haka. So bayan mun gama da bangaren live misali kamar haka, so za mu zo mu bi hanyar da tafi kowace samun kuɗi a nan gurin. So idan kun kula a nan gurin, ga wasu bana nan suna dan wurucewa a nan gurin a home kenan. So wannan update din ba a saka kuɗi. So ga wasu bana nan suna dan abin da zamu dan ja wannan banan, ga nan aka ce invite and win up to $200. Sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. So wannan hanyar ana samun kuɗi, sai amfani da wannan application din. So na yi confirming akan cewa suna biya. Idan ma kun lura a nan gurin, za ku ga ina da kusan $6 da wani abu. So na same su ne ta wannan hanyar. So abin da za ka yi a nan gurin, so ga hanyar misali kamar lucky ne, lucky draw ne zan ce. Idan kai invite na friends nan gurin ya zo ya yi face verification din nan, ka sani cewa duk wanda kaga ya tashi ma yayi wannan face verification din, kai ma ya zama dole ka yi wannan face verification din. A nan gurin idan kai invite na friends, akwai wani time da za ka ga ana sa maka a nan gurin, ko kuma in ce slot. Akwai wani time da ake sa maka a nan gurin, misali za a baka damar kai spin, ya danganta da yanayin mutanen da ka kawo. Idan na scroll a ƙasa wajen complete task nan kamar haka, misali idan kai invite na new users a rana, zaka samu spin guda 3. Idan kai invite na mutane 10, shi kuma wannan ba a rana ba, idan kai invite na mutane 10, zaka samu shi ma spin reward, lucky draw din nan guda 3 da za a baka damar kai spin. Idan kai invite na mutum 20, shi ma za a baka damar spin guda 5. So idan kai invite naka, wani za ka ga ya hau automatic, amma akwai wani tax da ake claim a nan gurin idan ka danna akan share din nan. Kuma idan kai invite na mutum 3 a rana, za ka danna akan go din nan, akwai claiming da aka yi na wannan lucky draw din. Akwai kuma wanda yake hau automatic, in baka claim zai iya expire. Za ka danna akan share kamar haka. Idan kana akan share kamar haka, za ka jira shi kaɗan.
so anan gurin idan ka nuna akan shi, so ko da a ce kai inviting na friends, so ni na riga na claiming nawa ne, na riga na claiming, amma a rana duk wanda kake ma anan gurin wajen go din zaka ga kuma claim sai kai claiming na abinka. So in kuma inviting din zaka nuna akan go, sai kai copy na wannan link din, dan kai copy na wannan link din zaka yi sharing nashi, zaka samu ka haɗa dalolinka. Zaka iya kai save da file ko ka da samu mutane ka dan bubbuɗe musu haka, so ya dai danganta, ko kai joining live ka samu kuɗinka, ko kuma dai kai inviting, kowace hanya zaka iya bi ka samu kuɗinka. So bayan wannan kuma akwai dai yanayin coins naka, yadda ake cire coins. Misali bari mu ƙarin bayani dai akan shi wannan wanda ake bada na lucky draw din nan, shi wannan na nan gurin wanda ake bada lucky draw din nan, shi idan kuɗin kai dala 10, misali nan gurin current balance nawa shine dala 6, so idan ya kai dala 10 shine zan iya na withdraw. So amma idan na zo na danna akan nan gurin misali na zo na danna, za ku ga zai kai ni da zan yi completing tax, zan danna akan go tax nan. Idan na danna akan go tax kamar haka, zan danna akan wajen tax nan. Misali akwai wani coins da ake bayarwa na yadda ake, akwai wani coins idan kana invite na mutane, akwai wani coins da ake baka damar ka tara. A nan gurin za ku ga ina da coins 6,300. So ga nan ina da coins 6,300 ko. So idan na zo na danna akan wannan coins din kamar haka, kuma idan na zo na danna akan collect na duk dai wannan nayi, so ana yin withdraw na wannan coins din. Suna da wallet kamar yadda abin nan jingala da sauransu da suke, zaka danna akan withdraw coins, amma sai coins ɗin ka kai limit zaka yi withdraw. So zan danna akan withdraw coins, za ku ga ya ce withdraw insufficient balance. So ma'ana ba zan iya wannan withdraw na coins nawa ba sai idan ya kai coins guda 1000 zan iya na cire. Shine da minimum, ko kuma coins miliyan 3 da dai sauransu. Sannan kuma wannan tara coins din ba wai abu bane mai wahala, idan ka tara su zaka iya ka cire. So idan kana inviting na mutane, so zaka dawo akan home domin ka claim irin wannan coins din, domin ka ga yana tara maka coins ɗinka. Zaka dawo akan bangaren profile naka. Bayan ka dawo akan bangaren profile naka, idan ka zo bangaren reward, wannan bangaren reward nan zai baka dama ka claim na wannan coins din da kake tarawa. So ga nan zaka danna akan reward kamar haka. Idan ka danna akan reward kamar haka, so ga nan idan ka kai reaching na followers guda 10 akan naka, ka san akwai followers da ake abun nan, so kana amfani da shi ne, wasu kuma su ke following ɗinka a ciki, kamar yadda ake a Facebook, TikTok da sauransu. So idan kana jama'a suna following ɗinka, misali idan ka reaching na mutane 10, na ɗan yi wasu claiming na wasu ne, so zaka claiming na mutum 5 ne 3. So in ka reaching zaka danna akan claim kamar haka, irin wannan coins din ga nan coins 2000, claim successfully, sai ka danna akan confirm. Nan idan ka reaching na 50 followers, zaka yi abin nan, zaka claim na coins 2000. Idan ka yi reaching na 100 plus, nan ma zaka yi. A takaice dai wannan ita ce takaitaccen hanyar da ake amfani da ita ana samun kuɗi da shi wannan Glow Life. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna alamar like, idan kai bakon zuwa ne a wannan channel ka danna alamar subscribe, sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Ayi liking, ayi kuma sharing domin sauran yan uwa su amfana.